Yawwa, Umar Shehu yanzu kin shirya za fara miki interview? Duk duniya babu mutumin da na tsana sama da kai. Idan kuma ka ci gaba da zuwa wuri na zan maka abin da yafi wannan muni wallahi. Ya hakuri, to shikenan ba zan ƙara zuwa. Wai me ke faruwa ne? Ce mata ne kawai zan mata interview shine ran ta ya bace. Zai zama haka kawai ba sai wani abu yana damun sa a cikin zuciya. Ba ruwanka interview kawai zan mishi. To, daushe ka shirya? Ai kwayo. Da dan balangu da mai sai da kifi. Shushena mai sai da rake mai sai da dabino ya lamballo. Anan billahi lazi wanda ya shigo hannuna ya gama yawo. Ba ku yan kabu yan acaba. Ko yan adaidaita sahu. Duk sahun da wani. Kai, tsaya mana mallam. Yau ba ce mana ka lissafa mun sana'o'in yan arewa ba. Ce maka na interview kawai zan maka. Yau saurake. Da Allah rufe mana baki. Haba da Allah ki nutsu mana. Kai har ka san Allah ne zulwa jahaili? Wala ne kan ba ruwana. Ina fatan an kawo tiyagas nan domin duk zan fefesa musu a idanunsu ne. Wa kowa zai. Wala ne kan ba ruwana ko interview nake musu. Ni dai barin